ji ba dan ba mu wayannan ma waya waya ni za ka zo unguwa ta nan ka ce za ka kwatar waya ba ga ba ni ikon Allah ba ga ba in kai shege ne ina zuwa a ba ga ba in dai kai shege ne da ba dai wannan bace ban gane ba ita ce ba ga ba dakata ina dai wannan ce ita din nake magana bari mu ga ba dai ita bace ita din nake magana an zo min har gida yau ba dai wai akan wannan bane ita din nake magana ba sarki wai ba dai akan wannan bane kai me kake ni ne ina dai akan akan da ake magana kaga ya cire ka kake ne me kake ni bi ne ba dai akan wannan bane akan ta kai ba dai kai shege ba akan da mun nuna maka aikin shi har kayan ma zan tattare mu ga dan dare biyo da